Tofa babban magana. An zagi janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo mana sauki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce daga nan ƙasar Libya zuwa ga al'umman musulmi, don ba zan cewa 'yan Nijar ba, zuwa ga al'umman musulmi waɗanda suke a ƙasar Maroc. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga kanta ambasad ɗin ƙasar Nijar da take a ƙasar Maroc idan akwai ta. Wannan yaron da kuke gani yana ikirarin shi ɗan Nijar ne. A cikin tarihi da muke na Nijar gaba ɗaya, a iya sani na, ban sani ba gaba ɗaya, a iya nau sani ban taɓa ji ba ga wani daga cikin ƙasar Nijar ko musulmi ko kirista ko wani irin ɗan addini na wanda ya taɓa fitowa ya yi zagi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iyazu billah. Abun babu daɗin ji, babu daɗin faɗa, ba zan ɗorawa ba a saurara. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga abu biyu. Na farko, duk wani musulmi da yake a ƙasar Maroc, an ce yana Marrakesh ko Marrakesh ne a cikin Maroc, a nan aka ce wannan yaron yake. Yana da laƙabin sunan shi MD a TikTok. Daga ganin shi yana da siffa ta arnawa, bai da kama da siffa ta musulmi. Yana yare na Faransai idan ya hau, kuma yana yin magana da zabarmanci. Wani lokacin kuma yana yin bidiyon shi da Hausa. Don Allah wannan mutumin ku ɗauki mataki a kan shi yadda shari'a ta addini na musulunci ta sharaɗantar da na kan wanda duk ya taɓi janabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan ɗan matan ya kafa ma Nijar tarihin da har duniya ta tashi ba za mu taɓa manta da wannan mummunan tarihi ba. Tunda a iya nau sani a hankali na ban taɓa jin wani ɗan Nijar ba wanda ya taɓa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har magana ma ta fito hili kamar wannan tsinannen yaron. Don haka kira da babban murya zuwa ga safarar Nijar da take a can, kira da babban murya zuwa ga musulmin da suke a can, ku nemi wannan yaron, ku ɗauki mataki a kan shi. Ku ɗauki mataki a kan shi yadda shari'a ta addinin musulunci ta nuna. Idan kuna jin tsoro, ku kama shi ku kai shi ga hukumomi, ko ku kama shi ku kai shi ga larabawa na ƙasar, ku fiddo bidiyo ku bayyana musu ga maganar da yake faɗa. Ko da kuna jin tsoron kar da ku je ku ɗauki mataki wani abu ya ya biyo baya, wanda kuna tunanin tunda kuna ƙasashen da ana ma mutane wulaƙanci. Muna fatan Allah ka kare mu na imaninmu. Allah ka kare mu na imaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na gode.